wato in an ce ibada shine kamar yadda muka sani malamai suna kasa addinin musulunci kashi akwai abin da za ka ji sun ce akwai bangaren ibadat akwai bangaren mu'amalat yawwa akwai bangaren aqaid aqidu yawwa za a samu misali galibi bangaren aqidu za ka samu abubuwa ne na abin da ake so ka sani kuma ka kudurta ka yarda da su yawan wannan shine bangaren aqidu duk yana cikin musulunci akwai aqidu na musulunci akwai kuma bangaren ibadat wanda za mu ga ayyuka ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya shar'anta su za a kuma galibin su duk da cewa akwai waɗansu wanda za a ga suna da galibin su za ka samu mahab ayyuka ne wanda kawai Allah ya ware su ya shar'anta mana misali kamar sallah kaga ai sallah za mu ga ba wani abu ne wanda zai haɗa ka tsakaninka da wani mu'amala a kawai za ka yi ta nema Allah aiki ne wanda Allah ya shar'anta ya nemi mu yi irin su azumi yawa su zakka ma duka za ka yi ma Allah ne cewa za ka ɗauka ne ka ba mu wani kuma tunda dukiya ne abin da ya shafi dukiya ne haka sauran ayyuka na ibada da Allah madaukakin sarki shar'anta mana haka in ka kuma bangaren mu'amala akwai mu'amala ta kasuwanci da cinikayya akwai mu'amala ta abin da ya shafi wato bangaren auratayya da kuma sauran mu'amaloli mu'amala ta shafi tsakanin masu mulki da waɗanda bangaren siyasa mu'amala ce ta shigo ciki yau bangaren masu mulki da waɗanda ake mulka ko da sauran abubuwa da duk abin da ya shafi bangarorin rayuwa yawwa kaga kenan ashe wannan shine mafhumin musulunci shine ma'anar musulunci shine abin da ake nufi